garkuwan masoya annabi na zo, a fagen ma'aiki anan zan nuna kwazo, lamarin da babu ɗaha aini ko banzo, da na ji da shi ko sai kaga ina shauki ga baki daya. Sallah salati ya zama ai babu wasa, a gurin musulmin kwarai ya kiyaye kansa. Rana ta sallar wasu fati suka gumsa, wasu ko saban Allah suke gabaki daya. Mu masoya mu da sirba mu wannan, begen habibi rasulu ubangidan nan, shi ne muke yi da girki duk a ranan. Mace muna ta shauki fa muna begensa baki daya. murna muke ga